Wato wani lokacin nakan shiga cikin jazaba da shauƙi na takaici a lokacin da nake jin wasu daga cikin muridai ko awwam suna tsoron shaiɗan. Tsoron shaiɗan. Shaiɗan da ɗai ba abin tsoro ba ne. Wallah, ba abin tsoro ba ne. Shaiɗan abokin hudda ne. Abokin hudda ne. Ba abin tsoro ba ne. Ai duk haukan mutum, duk rashin ƙwaƙwalwar mutum, ko da ruwa ne a cikin kanka, ka sani cewa Allah na gaba da shaiɗan. Allah yana gaba da shaiɗan. Don haka na menene tsoron? Na menene khaufin? Na menene? Bayan kana da Allah, kai da kake da Allah, Allah ya ce, wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Don me za ka ji tsoron shaiɗan wanda yake tafiya da Allah, yake zama da Allah, yake cin abinci da Allah, yake ibada da Allah, yake komai Allah na tare da shi, amma ka tsoraci shaiɗan? Kayya. Ya kamata mu ƙara ƙarfin zuciyanmu ya kai wannan maƙam ɗin, wannan ƙuwa ta dutsen Uhudu. Muna buƙatan wannan. A kullum in mun fita waje muna tsoron shaiɗan zai ziga mu yi wani abu, in mun fita nan shaiɗan zai ziga mu, in mun so aikata kaza shaiɗan zai hana mu, in mun yi kaza. Wallahi shaiɗan ba shi da wurin zama a wurinmu a tare da hadararmu. Babu. Ba mu taɓa daidai da sakon, ba mu taɓa buɗawa shaiɗan ya samu wurin shiga ba. Wallahi. Shaiɗan in ya gamu wallahi guduwa yake, canza hanya yake. Canza hanya yake. Saboda tafasar halara, tiririn hadara. Amma a ce muridi yanzu ya kama tsoro na shaiɗan ya sa muridai ba su iya ido hudu da mata don tsoro. Ka kalle su. Matukar dai shaiɗan ba zai tasiri a kanka ba, ka kalle su, an buɗa maka, an baka dama. Don me za ka dinga jin tsoro wai shaiɗan zai ziga ni in yi kaza, shaiɗan bayan kana da Allah? Ko ku dinga tsoron talauci, ana tsoron talauci, kana da Allah kana tsoron talauci? Kullum ka ɗaga hannu a sallah, ya Allah ka raba ni da talauci, ya Allah ka raba ni da talauci, talaucin dai kai tsoron ka kenan talauci? Subhanallah. Ai idan har an yi wusuli, mai suna wusuli, an yi ƙana'a, idan har da gaske mun narke cikin hadara, bai kamata ma talauci ko rashi na abin duniya ya zama mana maudu'i ba. Ya zama mana kai ra'asul zancenmu ma, bai kamata ba wallahi. Dole mu zauna mu gyara wannan, mu sani cewa shaiɗan ba kowa ba ne. Don Allah ma da kansa ya gaya mana shaiɗan ba shi da ƙarfi. Wallahi ba shi da ƙarfi. Duk wata ƙuwa tana ga Allah. In muka sa Allah a gaba, shaiɗan ka daɗe ba ka zo ba, ka zo mu kwana ɗaki ɗaya ma. Ka zo mu kwana ɗaki ɗaya ma. A shirye muke wallah. A shirye muke wallah. A shirye muke wallah. Na ya sa mu dace. Na ya sa mu dace. Ci gaba.